Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Freedom. Yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto. Yadda za ka dauki hoto ka canja mai kala-kala ne duk kalau yadda kake so ka mai da hoto za ka yi. Za ka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu. Kan cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din. Yau da farko ga application din mu nan wanda aka rubuta fight editor za mu taba shi mu shiga haka. Yawwa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin. Yawwa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko. Yawwa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa wa jikinmu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sari mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sari ka kun gani ta mun yi wannan ko bari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora wa jikinka kamar dinki hancinka kamar wani ya dake ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko. Yawwa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi. Yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara. Kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu. Yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban. Yawwa ga idanu yawwa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan. Yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani. Yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa. Kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya fara abin da ya faru da shi. Yawwa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi. Yawwa kuna kallo dai masu kallo ko. Yawwa ku ci gaba da biyo mu. Cigaba da biyon mu ga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita. Za ka iya amfani da ita ka sa ta kamar a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu. Wannan kuma allura ce kuna gani. Ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaɓa wanda aka iya sa a jikinka. Wannan kuma sara ne shi ma irin wanda shi wannan application ɗin kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application ɗin kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi. Yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuskata na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku. Mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mai albarka ne
zaka iya ka danna manzon Allah dan arzikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Freedom yau zamu nuna muku yadda za ku editing na wani hoto yadda zaka dauki hoto ka canja mai kala ne duk kalau yadda kake so kamar da hoto zaka yi zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kar in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta fight editor zamu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sawa jikin mu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar dinki hancinka kamar wani ya dake ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bar kaga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ganin ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu yawwa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya fara abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing din mu mu gani me za mu ɗauko ga wannan muga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu ga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaɓa wanda aka iya sa a jikinka wannan kuma sara ne shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yau kun ga dai fa kalli yadda na canja fuskata na canja halittata ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba
da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah dan arzikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto yadda zaka dauki hoto ka canja mai kala ne duk kalau yadda kake so ka maida hoto zaka yi zaka iya maida hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kada in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta ya fight editor zamu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikin mu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar an dinke hancinka kamar wani ya dake ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu dauko idan yawwa ku kalle yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu eh kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editin din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa yawwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editin dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu daga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaɓa wanda aka iya sa a jikinka wannan kuma sara ne shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abinda kuka ga dama ku yi da shi yau kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta
ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah jama'ar cikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto na hoto yadda za ka dauki hoto ka canja mai kala-kala da duk kalau yadda kake so ka maida hoto zaka iya maida hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma da wani abu kada in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta a fight editor zamu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikinmu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko bari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora a jikinka kamar an dinke hancinka kamar wani ya dake ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani go yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan zamu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatun ka an mai dinki shi ma zamu iya sawa bari mu nemo shi yawa bari ka ga wannan zamu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatun ka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawa ga idanu yawa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawa kuna kallo dai masu kallo ko yawa ku ci gaba da biyo mu cigaba da biyon maga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita za ka iya amfani da ita ka sa ta kamar a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaɓa wanda aka iya sa jikinka wannan kuma sara ne shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din
kuna installing din shi sai kun ga abin sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application zamu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albarka ne zaka iya ka danna manzon Allah jamar sikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkan mu da warhaka barkan mu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau zamu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto na hoto yadda zaka dauki hoto ka canja mai kala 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 da duk kalau yadda kake so ka mai da hoto zaka yi zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma da wani abu kada in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta a fight edit zamu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikin mu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar an dinke hancinka kamar wani ya da ke ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan zamu iya sa kamar ciwon eh barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma zamu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar eh kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu wa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu dauko idan yawa ku kalle yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu eh kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa yawwa kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu daga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita zaka iya amfani da ita ka sa ta kamar a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa a jikinka wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda
shi wannan application din kuna hawa Play Store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi to kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah jama'ar cikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani na hoto yadda zaka dauki hoto ka canja mai kala da duk kalar yadda kake so ka mai da hoto zaka yi zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma da wani abu kar in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wanda aka rubuta fight editor za mu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa wa jikin mu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar dinki hancinka kamar wani ya da ke ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sari kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu yawwa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa yawwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu daga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani ciwuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa jikinka
wannan kuma Sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa Play Store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga abin sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farko shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah jama'ar cikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto na hoto yadda zaka dauki hoto ka canja mai kala ne duk kalar yadda kake so ka mai da hoto zaka yi zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kar in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta fight editor za mu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sawa jikinmu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sari mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko bari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar dinki hancinka kamar wani ya da keka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu yawwa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya fara abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu cigaba da biyon maga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani
ciyuka kala kala da ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa jikinka wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah dan arzikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto yadda za ka dauki hoto ka canja mai kala ne duk kalar yadda kake so ka mai da hoto zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kar in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta fight editor za mu taba shi mu shiga haka yawa da zarar ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sawa jikin mu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani ta mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar dinki hancinka kamar wani ya dake ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatun ka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bar kaga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ganin ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu yawwa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya fara abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing din mu magani me za mu ɗauko ga wannan maga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu cigaba da biyon maga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani
ciuka kala kala dai ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa a jikinka wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wanda application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani hoto yadda za ka dauki hoto ka canja mai kala-kala ne duk kalar yadda kake so ka maida hoto za ka iya maida hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kan cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta ya fight editor za mu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikinmu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sari mutum za ka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sari ka kun gani ta mun yi wannan ko gari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne za ka iya dora a jikinka kamar an ɗinke hancinka kamar wani ya da keka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon ɓarin kumatu kamar kumatunka an mai ɗinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawa ga idanu yawa kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu eh kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawa ga editin din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawa ya kamata mu ci gaba da editing din mu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawa kuna kallo dai masu kallo ko yawa ku ci gaba da biyo mu cigaba da biyon maga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce na gani
ciyuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa jikinka. Wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa Play Store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne zaka iya ka danna manzon Allah jama'ar cikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta mu mai albarka ta Hausa Freedom yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani na hoto yadda za ka dauki hoto ka canja mai kala-kala da duk kalar yadda kake so ka mai da hoto zaka iya mai da hoto kamar an sare ka ko kamar an yanke ka ko kamar an ma dai wani abu kada in cika ku da surutu ku biyo mu domin ganin wannan editing din yau da farko ga application din mu nan wannan wanda aka rubuta a fight editor za mu taba shi mu shiga haka yawa da zare ya bude kuna gani ko sai mu taba wannan gallerin yawa zai nuno mana hotuna kala daban-daban sai mu dau wannan hoton kuna kallon sa dai ko yawa sai mu shiga haka ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikinmu kamar mu dau wannan ciwon kuna kallon shi kamar an sare mutum zaka iya sa shi a nan wajen ya nuna sa kamar an sare ka kun gani mun yi wannan ko bari mu tafi wannan ga kai wannan kuma hanci ne zaka iya dora jikinka kamar an dinke hancinka kamar wani ya da ke ka hanci ya rusa ma hanci kuna gani ko yawa kun gani yadda hancin ya koma sannan za mu iya sa kamar ciwon barin kumatu kamar kumatunka an mai dinki shi ma za mu iya sawa bari mu nemo shi yawwa bari ka ga wannan za mu nemi inda ya dace mu sa shi sai mu sa shi a nan alamun kamar kumatunka ne aka sara kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu yawwa za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban yawwa ga idanu kun gani nan ma mun sa wannan ma sai mu ɗauko idan yawwa ku kalli yadda na canja kamata kuna kallo dai ku ci gaba da biyo mu eh kan na ba ku tsoro fa ku kalle ni ku gani yawwa ga editing din mai yana ta tafiya bari mu nemo wata fatas nan ma ga wata kurjiya irin konuwa za ka iya sa konuwa yawwa ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi yawwa ya kamata mu ci gaba da editing dinmu mu gani me za mu ɗauko ga wannan mu ga zai dace a saman goshi yawwa kuna kallo dai masu kallo ko yawwa ku ci gaba da biyo mu daga ina ya kamata yanzu mu sawa ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita zaka iya amfani da ita ka sa ta kamar a wuya amma bari mu cire ta mu samu wasu wannan kuma allura ce kuna gani
ciyuka kala-kala dai ga sunan sai ka zaba wanda aka iya sa jikinka. Wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa Play Store kuka sa Fighter Editor za ku ga application din. Kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi. Yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuskata na canja halittata. Ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku. Mun gode. Kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albarka ne. Zaka iya ka danna manzon Allah jamar sikinka ka dube. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Freedom. Yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani na hoto, yadda za ka ɗauki hoto ka canja mai kala-kala da duk kalar yadda kake so ka mai da hoto. Za ka iya mai da hoto kamar an sare ka, ko kamar an yanke ka, ko kamar an mare wani abu. Kar in cika ku da surutu, ku biyo mu domin ganin wannan editing ɗin. Yau da farko ga application ɗinmu nan, wanda aka rubuta Fight Editor, za mu taɓa shi mu shiga haka. Yawwa, da zara ya buɗe kuna gani ko? Sai mu taɓa wannan galerin. Yawwa, zai nuno mana hotuna kala daban-daban. Sai mu ɗau wannan hoton. Kuna kallonsa dai ko? Yawwa, sai mu shiga haka. Ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa a jikinmu. Kamar mu ɗau wannan ciwon. Kuna kallon shi, kamar an sari mutum. Za ka iya sa shi a nan wajen. Ya nuna sa kamar an sari ka, kun gani? Ta, mun yi wannan ko? Bari mu tafi wannan. Ga kai wannan kuma hanci ne, za ka iya ɗora a jikinka kamar an ɗinke hancinka. Kamar wani ya da ke ka hanci, ya rusa ma hanci. Kuna gani ko? Yawwa, kun gani yadda hancin ya koma? Sannan za mu iya sa kamar ciwon ɓarin kumatu. Kamar kumatunka an mai ɗinki shi ma za mu iya sawa. Bari mu nemo shi. Yawwa, bari ka ga wannan. Za mu nemi inda ya dace mu sa shi. Sai mu sa shi a nan. Alamun kamar kumatunka ne aka sara. Kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu. Yawwa, za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban. Yawwa, ga idanu. Yawwa, kun gani nan ma mun sa? Wannan ma sai mu ɗauko idan. Yawwa, ku kalli yadda na canja kamata. Kuna kallo dai, ku ci gaba da biyo mu. Kan na ba ku tsoro fa, ku kalle ni ku gani. Yawwa, ga editing ɗin mai yana ta tafiya. Bari mu nemo wata fatas. Nan ma ga wata kurjiya irin ƙonuwa. Za ka iya sa ƙonuwa. Yawwa, ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi. Yawwa, ya kamata mu ci gaba da editing ɗinmu. Mu gani me za mu ɗauko. Ga wannan mu ga zai dace a saman goshi. Yawwa, kuna kallo dai masu kallo ko? Yawwa, ku ci gaba da biyo mu. Ina ya kamata yanzu mu sawa. Ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita. Za ka iya amfani da ita ka sa ta kamar a wuya. Amma bari mu cire ta mu samu wasu. Wannan kuma allura ce. Kuna gani.
ciyuka kala-kala dai gasunan sai ka zaba wanda aka iya sa jikinka. Wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa Play Store kuka sa Fighter Editor za ku ga application din. Kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi. To kun ga dai fa kalli yadda na canja fuskata na canja halittata. Ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku. Mun gode. Kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albanka ne za ka iya ka danna manzon Allah jama'ar cikin ka ka dube jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar tamu mai albarka ta Hausa Freedom. Yau za mu nuna muku yadda za ku yi editing na wani na hoto, yadda za ka ɗauki hoto ka canja mai kala-kala da duk kalar yadda kake so ka mai da hoto za ka yi. Za ka iya mai da hoto kama an sare ka ko kama an yanke ka ko kama an ma dai wani abu. Kar in cika ku da surutu, ku biyo mu domin ganin wannan editing ɗin. Yau da farko ga application ɗinmu nan, wannan wanda aka rubuta Fight Editor, za mu taɓa shi mu shiga haka. Yawwa, da zarar ya buɗe kuna gani ko? Sai mu taɓa wannan galerin. Yawwa, zai nuno mana hotuna kala daban-daban. Sai mu ɗau wannan hoton. Kuna kallonsa dai ko? Yawwa, sai mu shiga haka. Ga ciwuka nan kala-kala wanda muke so mu sa wa jikinmu. Kamar mu ɗau wannan ciwon. Kuna kallon shi, kamar an sari mutum. Za ka iya sa shi a nan wajen. Ya nuna sa kamar an sari ka, kun gani? Ta, mun yi wannan ko? Bari mu tafi wannan. Ga kai wannan kuma hanci ne, za ka iya ɗora jikinka kamar an ɗinke hancinka. Kamar wani ya da ke ka hanci, ya rusa ma hanci. Kuna gani ko? Yawwa, kun gani yadda hancin ya koma? Sannan za mu iya sa kamar ciwon ɓarin kumatu. Kamar kumatunka an mai ɗinki shi ma za mu iya sawa. Bari mu nemo shi. Yawwa, bari ka ga wannan. Za mu nemi inda ya dace mu sa shi. Sai mu sa shi a nan. Alamun kamar kumatunka ne aka sara. Kun ga nan ma ya nuna mana alamu kamar an sami kumatu. Yawwa, za mu iya ɗauko abubuwa fa kala daban-daban. Yawwa, ga idanu. Yawwa, kun gani nan ma mun sa? Wannan ma sai mu ɗauko idan. Yawwa, ku kalli yadda na canja kamata. Kuna kallo dai, ku ci gaba da biyo mu. Kan na ba ku tsoro fa, ku kalle ni ku gani. Yawwa, ga editing ɗin mai yana ta tafiya. Bari mu nemo wata fatas. Nan ma ga wata kurjiya irin ƙonuwa. Za ka iya sa ƙonuwa. Yawwa, ku kalli yadda nan fuskar ta zama kamar mutum da gaske ya faru abin da ya faru da shi. Yawwa, ya kamata mu ci gaba da editing ɗinmu. Magani me za mu ɗauko? Ga wannan muga zai dace a saman goshi. Yawwa, kuna kallo dai masu kallo ko? Yawwa, ku ci gaba da biyo mu. Maka ina ya kamata yanzu mu sawa. Ga wata kunama ma za ka iya amfani da ita. Za ka iya amfani da ita ka sa ta kama a wuya. Amma bari mu cire ta mu samu wasu. Wannan kuma allura ce. Kuna gani
shuka kala kala dai gasu nan sai ka zaba wanda ka iya sa jikinka wannan kuma sara ne eh shi ma irin wanda shi wannan application din kuna hawa play store kuka sa fighter editor za ku ga application din kuna installing din shi sai kun ga dama abin da kuka ga dama ku yi da shi yo kun ga dai fa kalli yadda na canja fuska ta na canja halitta ta ku biyo mu a wannan shi wani shiri na gaba domin ganin yacce za ta kaya da mu ku ga wani application za mu kawo muku domin ci gaba da samun fadakantuwar ku mun gode kada ku manta idan kai farkon shigowa wannan tashar ta mu albarka ne za ka iya ka danna